A cikin labaran za ku ji cewa babbar kotun tarayya da ke da zama a babban birnin tarayya Abuja ta ɗage sauraron shari'ar da ake yi wa shugaban kungiyar masu rajin kafa a ƙasar Biafra Nnamdi Kanu. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce yara miliyan 78 a Najeriya na fuskantar barazana uku. Daga ƙetare kuma gwamnatin mulkin sojin Nijar za ta yi taro don tsara komawa dimokuraɗiyya. Mai sauraro Assalamu alaikum, yau muna Litinin 11 ga watan Sha'aban na shekarar 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan Fabrairun shekarar 2025. Kanun labaran aka saurara, yanzu sai a gyara zama don jin cikakkun su tare da ni Maryam Yahya Sulaiman. Babban kotun tarayya da ke da zama a babban birnin tarayya da ke Abuja ta ɗage sauraron shari'ar da ake yi wa shugaban kungiyar masu rajin kafa ƙasar Biafra Nnamdi Kanu. Ana tuhumar Kanu da laifuka da dama wanda suka jibanci ta'addanci tun bayan kama shi da kuma mayar da shi Najeriya a watan Yuni shekarar 2021. Tun a wancan lokacin aka ci gaba da tsare jagoran na IPOB, kuma duk wani yunkurin na neman beli ya ci tura. A bayan an samu tsaiko wajen ci gaba da shari'ar bayan da Mr. Kanu ya buƙaci mai sauraron karar Mintan Yahya ta tsame kanta daga shari'ar kasancewar baya da ƙwarin gwiwa a kanta. Yahya ta bayyana cewa ta tsame kanta daga shari'ar, to sai dai babban alƙalin kotun ya sake mayarwa alƙaliyar takardun shari'ar domin ta ci gaba da jan ragamar ta kasancewar Nnamdi Kanu bai gabatar da buƙatar tasa a rubuce ba. A zaman na yau Litinin, mai shari'a Bintan Yahya ta ce babban alkalin kotun bai amince da janyewar ta ba. A nan kuma asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce yara miliyan 78 a Najeriya na fuskantar barazana uku da ke da alaka da ruwa, karabinan ruwa, tsaftar muhalli da tsaftar jiki. Cututtukan da ake samu daga ruwa ne a lokacin da ƙwayoyin cuta kamar bacteria da virus da kuma parasite suke gurɓata hanyar samun ruwa saboda rashin tsafta ko zubar da bahaya ba yadda ya kamata ba, ko kuma ruwa daga gonaki da ke gangarawa cikin tafki ko kogi. Sha ko amfani da gurɓataccen ruwa na iya janyo cutar kwalara ko typhoid ko rashin isasshen ruwa a jikin mutum. Hukumar ta yi kira da cewa kar ku sha ruwa sai wanda aka dafa. A wanke hannu da sabulu bayan an fito daga banɗaki da kuma kafin a ci abinci. Ajiye ruwa a wuri mai kyau da ke kulle, sai kuma kaucewa yin bahaya a fili. Rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa ta tafke wani ɗalibin kwalejin kimiyya da fasaha ta jihar Nasarawa bisa zarginsa da kashe abokin shi. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan PPRO SP Rahman Nasir ya tabbatar da kamen a wata sanarwa da ya fitar a garin Lafiya a babban birnin jihar. Ya ƙara da cewa kamen ya biyo bayan korafin da wata mata mai suna Madam Messi ta yi game da wani rikici da ya barke tsakanin mai gidanta da abokinsa. Daga ƙetare kuma gwamnatin mulkin soja a jamhuriyar Nijar ta kafa wani kwamitin da zai gudanar da babban taro domin tsara dokokin kan tafiyar da ƙasa a lokacin mulkin su na riƙon ƙwarya. Ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da 'yan ƙasar ke son ji shine wa'adin da mulkin riƙon ƙwaryar sojin zai ɗauka. Muna sa ran duk wanda za a tura zuwa taron ya kasance wanda ya san matsalolin da suka shafi jihar da kuma zai iya cire kitse daga wuta. A cewar Abdul Ɗannai, shugaban ƙungiyar farar hula na ko ɗaya a Katsinan Maraɗi. Wasu daga cikin 'yan jamhuriyar ta Nijar ɗin na fatan cewa waɗanda ke cikin kwamitin ba 'yan amshin shatan sojojin da ke mulkin ba ne. Taron muhawarar dai shine irin shi na farko da sojin suka kira don kokarin ganin an koma mulkin demokradiyya tun bayan hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum a watan Yulin shekarar 2025. Ƙarshen labaran kenan, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin muhimman kanunsu. Tun da fari kun ji cewa babbar kotun tarayya da ke da zama a babban birnin tarayya Abuja ta ɗage sauraron shari'ar da ake yi wa shugaban ƙungiyar masu rajin kafa. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce yara miliyan 78 a Najeriya na fuskantar barazana uku. Daga ƙetare kuma gwamnatin mulkin sojin Nijar za ta yi taro don tsara komawa dimokuraɗiyya.
A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Global Hausa, ni Maryam Yahya Sulaiman da na karanta nake fatan mu kwana lafiya.